Cibiya Annur Islamic Medicine Sankar Kujulia Cibiya Karbar Mabuda. Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban Cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ka ja ambaci wannan cibiya. Shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka are. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambun sa na nasara a fadin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da dan adam ya samu sakamakon aikato istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser ke mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, karancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntubar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya. Mun sake buɗe sabon ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Ivory Coast, da kuma birnin Kwandi na jamhuriyar Niger, da kuma birnin Douala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata, da kuma Tripoli, da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta, ko larura ta iska shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da office a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtua. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadez, Arlit, da kuma birnin Kwanni. Muna da office a kasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani, kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake, domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake, da dan Allah subhanahu wa ta'ala. Ban da wani sauran amfani a duniyan nan, domin na rasa ki kuma na rasa farin ciki. Ga amanar da mahaifin ke ɗora mu, da kuma nauyin da na ɗauka, gashi na sauke shi. Zan canza rayuwa da muhalli, domin ina so ki rayu cikin farin ciki. Nafisa, ki rike mutum ki da kyau, ki rike shanu biyu, domin mutumin kirki ne. Ki manta da ni, ki manta da wani Safwa. A ƙarshe kuma waɗannan takardun gidaje da filayenki ne, wanda mahaifinki ana amana su. Bisalam. Thank you.
Nafisa! Nafisa! Da samu darshe duka na Allah ne da aure na shika duka halali ne da har da bari duka misali ne komai kake wani yayin shi komai hakiko ladan shi komai asan da ka fara shi a lokacin wani ya bar shi abinda kai ce kana san shi a lokacin wani ya ki shi mazan kulawa da halalci komai fada a hisasanci komai a yi shi bisa tsari kun a tashi zai zama labari kin da ta san sai dai ga wata takarda a hannunta muka sani hannunta wannan takarda sai ku zama din ya ba ku insha Allah ku ta yi cikin rayuwa Thank you.
taxi nawa ne ka? Salamu alaikum. Nurse. Na majiya. Abin da nake so da ke. Kawai ki kashe ta. A kashe ta kuma majiya. Yes. Ko me kike bukata zan baki? Majiya. Kina ji na? Kin bi ni sanin hanyoyi da zaki bi. Na dabarun ku ne likitoci. Amma dai ko me zaki? Ke koma ya zaki ina son ta mutu ta bar duniyar nan. To shikenan. Ba matsala jiya. Da yanda ake ciki zan kira ki. Ba damuwa. Nagode zaki ne kina. Nagode. Magana gaskiya ne kike ni hankali na waje taba kwanciya ba in je ba ganin jikin na kisa da ya samu su ko ko jikin ina samu su amma din ina ganin ne ke ina so ki ne ji ko ba mu ta da wani da a yi sasanci komai a yi shi bisa tsari kon a tashi zai zama labari yanzu zaki ji alert Allurar ku ba aka yi mata. Eh? Buba! Matar ta waka allurar ku ba? A nan asibitin nan ku? Waye sai mata? Waye? Kai hakuri. Waye mata allurar ku ba? Ka gaya mu! Lalacewa rashin tsaron taku ta kai har? Kai! Yanzu ne ka yi hakuri. Yan tara yi wata ake. Na rantse da Allah idan ta mutu. Wallahi sai na ja muku gaba ɗaya asibitin nan. Wallahi sai na shigar da ƙara gaba ɗaya. Ka yi hakuri. Ya za a ceto rayuwarta? A ceto rayuwarta da na kawo muku ita kuka sa aka yi mata allura kuma? Ka yi haƙuri yanzu ta lafiyar ta ake yi. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya saukar da cuta kuma ya haɗa mata da magani.
wanda ya daukaka cibiyar Kashful Aliyin cikin amincewar Ubangiji mun bude reshe a kasar Saudiya cikin garin Makka mutanen da ke Qatar Dubai duk za su iya samun magungunan mu sannan mun bude reshe a kasar Libya cikin Misrata muna godewa Allah madaukakin sarki sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke bamu wajen addu'o'i cibiyar Kashful Alil muna hada magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibbu al-Sha'bi da Ar-Rahmatu fi at-Tibbi wal-Hikma Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen bada magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna bada magani akan matsalar cutar kanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadin. Matsalar rashin haihuwa infertility, matsalar sanyi STDs da matsalar istimna'i of masturbation duk muna bada magani. Matsalolin jinnu, iska, sihiri ko sammu, ciwon hanta, hepatitis ko ciwon koda kidney duk muna bada magani karkashin cibiyar Kashful Alil muna bada magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah a jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau a Neja muna cikin Mina a Yobe za ku same mu a cikin Damaturu muna da reshe a garin Abuja jihar Lagos Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samu mu sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samu sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri a kasar Niger muna cikin Maradi da kuma Yamai za ku iya daukar number mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a fadin duniya binciken kungiyar lafiya ta duniya wato WHO sun gano sama da mutum miliyan 50 ne suke dauke da cutar sikila kasar Nigeria ita ce mafi yawan mutanen da suke dauke da wannan cuta a nahiyar Afrika wanda kimanin su ya kai miliyan 4 zuwa 6 sun sake tabbatar da sama da mutum 300,000 ake haifa da wannan cutar sanadiyar kamuwa da ita daga iyaye a kowace shekara binciken ya ƙara gano mutane miliyan 296 suna dauke da ciwon hanta cutar ta janyo mutuwar sama da mutane 820 a shekara ta 2019 a sanadin rashin ingantaccen maganinta alamomin cutar sun hada da fitsari mai duhu jin kasala ba tare da kayan aikin komai ba haka zalika cutar na yaduwa ta hanyar haduwar yawo uwa zuwa ga abin da ta haifa allura sirinji da amfani da abubuwan da suka shafi kaifi tsini da reza da sauransu Masana binciken sun tabbatar da kaso 10 cikin 100 na mutanen duniya suna dauke da ciwon koda inda miliyoyin mutane suka mutu a sanadin rashin ingantaccen maganinta a kasashen da suka ci gaba kamar America, Ingila, Germany sun tabbatar da aikin koda amma tsadar sa yayi yawa duba da wannan binciken da cibiyar Al-Ansar Islam Medicine Center ta yi hakan ya sa muka bazama kan bincike cikin littafan addinin musulunci muka gano sahihan magunguna na wannan cuta masu inganci domin taimakawa masu wannan larura cikin saukin da kowa zai iya siya domin samun lafiya burin cibiyar Al-Ansar shine rarrabe zare da abawa wajen samar da kwarewa ta fannin ma'aikatan da za su duba mutum akan kowace cuta kafin mu dora ka akan maganin da zai warkar da kai da izinin Allah za a samu babban ofishin mu a garin Kano dake Sharaɗa Ja'in daidai gidan man dan marina za a same mu a garin Gombe a tashan duku Alhajin Yara Plaza a garin Abuja za a same mu a mararraban yanya Orange Market a Niger za a same mu a Maradi masallacin Jingili Benin Janu saman Benin domin sauƙaƙa wa mutanen da suke ƙasar Libya mun samar da wakilan mu a nan Tripoli za ku samu maganin mu a hannun su da izinin Allah dan Allah ka taimaka ni da sauri ki rabu da ta sauri ne ka taimaka ya masa na rantsi da Allah ba zai samu matan da sai ka jabu wallahi sai ka kara ka ba ku hakuri dan na rantsi da Allah ya hakuri a nan wannan rayuwar da kowace magana ce ai da baya wallahi ta mutu sai ka mutu hello room 23 emergency yanzu Ina
Allah mu gadan san nan da ba ku. Ake ka bari ta gane kuma ta ne mata fa baran sa baran karba sako na gane mun ruga take fa ya gure fa Wani kwalele me yake faruwa ne da ganin ki akwai kyakkyawan labari a tare da ki Kwarai kuwa domin na tura a gama min da amdan tsin wato yar ubarta kaga kuwa yanzu babu ita babu mai kama da ita Halaila duk abin da zaki kada ki sanadira mutuwar Amrat kana nufin ka kamu da san ta kenan haka suke suna da shiga rai Na san aikin da na saka kanka za ka yi wa. Shi yasa ni na dau mataki da kaina. Hello Amrat kina ina ne? Hello Fat. Wasu ne suka biyo ni za su kace ni dan Allah ka saka ni mai kawo. What? Ke kina ina su kuma suna ina? Ina get three cikin gari dan Allah ka saka ni mai kawo ka fita da ni. Okay jirani ga ni ran zuwa yanzu. Layi na nawa ne a can? Get three ne get three ne. Okay, jira ni ga ni zuwa wurin. Babu inda ka isa ka je akan wancan yarinyan ba za ka je ka taimake ta ba. Ka kira ta ka tambaye ta tana ina. Daga ta Laila, ke fa yar uwa ta ce na san ki da wayo. Wallahi duk abin ki ba zan bari a cutar da Amrat ba. Babu inda ka isa ka je akan wancan yarinyan.
wallahi Laila idan kin ga na bari an cutar da Amrul sai dai idan bani numfashi a doran kasa. A yanzu na tabbatar ba haka suke barin maza ba. Dole asiri yana tasiri. Yanzu saboda bare zaka bata da yar uwarka? Babu maganar batawa da yar uwata. Ki dai kawai so kike a jawo Amrul a jiki domin a ji sirrin yar uwarta. Haka ne. Koda a ce a yanzu ya rasa Nafisa, Amrul zata iya maye masa gurbinta. Saboda a yanzu na fahimci yana son tafiye da ni. Shikenan, na fahimta, amma kada son zuciya ya saki aikata abin da zaki zoki da na sani akan sa. Komai a hankali ake bin shi. To shikenan, babu inda zaka je. Shikenan naji. Ba zan je ko ina ba, amma sai dai idan kin yarda, zaki canye kudirinki akan ta. Na amince. Hello. Ku rabu da ita kawai next time za ku je ni. Ba matsala. Kawai ka ci gaba da kulawa da komai. Maganar gaskiya likita ya ce da fata rayu saboda allurar ku ba aka yi mata yanzu nan ma aka fito daga ita daga emergency. To ubangiji Allah ya bata lafiya. Shikenan. Ba damuwa, na gode sosai. Allah ya bari mu ci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu daukacin al'ummar duniya. Ana yi mun tambayoyin da na gazan amsa su domin ba ni da sahihiyar amsar da zan iya bayarwa. To alhamdulillah cibiyar Marjani Islamic Medicine ita ce amsar domin anan ne ake samun sahihi kuma ingantaccen maganin istimna'i wanda yake mafi inganci a bangaren saukar jini. Shin wai menene ma saukar jini? Saukar jini ta bangaren zazzabi yana nufin jinin mutum ya sauka. Ma'ana abin da ake nufi yayi ƙasa wanda yake haifar da yawan ciwon kai ta gefe ko ta kiya ko kuma mutum ya ji kansa yayi masa nauyi. Maganin sa tsawon kwana 3 zuwa sati 1 za a warke daga cutar da izinin Allah. Ta bangaren saukar jini ta bangaren mata da yawan su bangaren haihuwa suna yawan zubar da jini wanda ake ƙara musu jini babu dare babu rana. A sanadiyar hakan su ne wasu yake kasance musu sanadiyar ajalinsu. Cibiyar mu ta Murjan ta tanadar muku maganinsa wanda za a sha a warke a tsawon sati 2 kacal. Maganin mu na HIV yana shiga cikin jinin mutum ya yaƙi da ƙwayoyin cutar da suka karya garkuwar jikin mutum. Abin burgewa a nan shi ne zai sa masa kariya a cikin jikinsa da kuma kashe masa dukkanin illolin da wannan cutar ta haifar masa a cikin jikinsa. Maganin ana shan sa tsawon kwana 40 a warke daga cutar gabaki daya da izinin ubangiji. Dan sauƙaƙawa wajen kashe makudan kuɗaɗe akan aiki dan maganin ciwon hanta da kuma ciwon ƙoda da cancer da sikila. Shi yasa muka nazarci bincike muka hada ingantattun magungunan waɗannan cututtuka da za a siya cikin sauƙi kuma a sha a warke daga cutar gabaki daya da izinin Allah. Sannan kuma dukkanin cututtukan da suke damun ku idan kuka ziyarci cibiyar mu ta Murjan dake kan titin gidan zu wato Zoo Road
babbar kofar sa a jikin Marmara Plaza ko kuma ku kira mu zamu aika muku da sakon magungunan ku inda duk kuke a sararin duniya samun lafiyar ku shine babban burin cibiyar mu a koda yaushe assalamu alaikum